alaikum, ni ce taku malama Rufaida. To abin da nake so in sanar da ku shine ya matsalar da take faruwa game da namijin da ya samu duri mara daɗi. Na farko duri mara daɗi zai tsane ki, zai ji ba son ki, zai dinga zinace in kina da duri mara daɗi, kina ga ki kuma da rowa, sannan duk wannan abubuwan suka kawo namiji ya koma zinace. To kalubale gare ki. Ki zantan cewa kina da kula, kina da gyara, shine zaki ci shi ya ci ki ku ji daɗi. Ta yaya za a ku ci juna ku ji daɗi? Sai da wannan gyaran. Kai ma kuma ka zantan cewa kana da gyara. Gare ku kuma maza da kuke da gabura habura amma kuma ina ka san hanji kamar lagwani haka buran take lagabgab. Sai ki kai miji ma in zai ci ki fa sai ya kamo ta ya hada ta ya magutso ta tukunna zai dinga turawa. Ta karfi kuma ta ki shiga. Sai ya dinga dangwalo yawu yana sharbawa a gurin tukunna. Sannan zai samu ya shiga kuma wai kai so kake ta ji daɗin ka. Ai ko baka je na maganin Hausa ba ka je ka nemi magani na asibiti in ka san kana da wannan matsala. Wallahi matsala ce babba wannan abin ina ga muku matsala ce babba. Wannan kasan kana da bura ragaga wallahi matarka za ta dinga zinace. Wallahi ba abin da zai hana matarka ba ta zinace sai dai mai tsoron Allah. Kuma in Allah ya kare ka ko za ka samu sauƙin wannan amma kasan kana da wannan matsalar ka je ka gyara kanka malam ko ba komai za ka samu wani rangwamen magani ai Allah shi sa ya saukar da cuta kuma ya saukar da magani ba abin da ba shi da magani. Duk sanyi ya gama cinye ku maza sanyi ya gama cinye ku kai ka ta kafafa kana izza wannan in kai ne kaje macen nan tana da matsala ba za ka taba zama da ita ba sai ka je ka wata ko ka canza mata kishiya amma ita haka za ta hakuri da kai ta zauna da kai da wannan matsalolin naka haka za ta zauna da kai to kalubale gare ku wallahi ku hankalta ku nazarta masu gura da gaggab haka za ku ganta babu sha'awa babu tsari a cikin lamarin to wannan kalubale ne gare ku ina fatar da ku wannan maganganun ku dinga gyarawa kai kankin kanka ka san gurin ka sai ka kama ta ka hado ta ka dinga shashafa ta tukunna ka dinga cewa sha min nono za ta tashi ta kwanta sha min nono za ta tashi sha min nono ta kwanta yi min kaza ta kwanta ai ba namiji bane kai ai ba sai an gaya maka cewa matar ka hakuri take da kai ba kai ka san hakuri take yi da kai to wallahi ka je ka gyara kanka fa ina mata suke gyara haka maza fa suke yin gyaran nan kalubale ne fa wannan na gaya muku ma yaya maza ka je ka gyara kanka ka je ka samu magunguna ka je ka samu masana sayoyi kai ko sai wanzo gale ka rike ana tafasa maka ita kana sha ta in sanyi ne da kai ma sai ka rage shi akwai islamic chemist akwai abubuwa da yawa za ka je ka tambaye su matsalanka tunda su maza ne masu wannan mu'amala sun san meye matsalanka amma ka zauna da bura kala fi sibilillahi ka yi adalci a nan wurin kana cutar da iyalanka fa wasu ya ce ai tunda ina iya haihuwa ta kalau take uban waye gaya maka sha shi yasa matan aure suka lalace da zinace saboda ba kwa gyara jikinku mazan ba kwa gyara jikinku kullum ku zauna kyalab sai ka ce ƴaƴan gwailo gyara da haka kuke babu sha'awa babu adalci kana cin mace kana ta taro buranka kana tura mata kana danna mata da karfi wai dole sai ta shiga kuma ta shiga baka da karfin da za ta iya shigan ka to ku gyara